dan guda gabo? Na? Wai ina zaka ne da kaya? PRP zan koma mana na tarkace kayana gaba ɗaya yanzu ni sai PRP. Amma dai kai koi dan mahaukaciya. Ban gane ba. Amma mafita nake nema fa. Ai ni yanzu gaba ɗaya na tarkata ina da mabiya baya na da suke goyon baya na PRP na ne fa. Inna amma kai dai gaskiya akwai mahaukaci. Wallahi ka haukace. Ban gane na haukace. Wallahi ka haukace. Can ba mafita ne? Yau ina mafita kai amma kai gaskiya kai mugun kidumani ne. To kai zai yi ma zafi haka. A'a. Can na ga ni ne zan kafa jam'iyya ta kuma ni ne zan kafa shugaban jam'iyya. Saboda haka ni duk duniya inda mafita ta canan nake yi. Ai kai alquran ka da za ka fada rami. Ban gane ba fada. Makawo ne kai alquran a make kake. Ban gane a make. Idan ba ka hauka ce ba Allah ina. A PRP nan ne zan kafa lokal gama 44 zan kafa shugabannin jam'iyya wanda nake so. Amma kai ne ko dai katuwarwa kai wallahi ka dawo. Akwai rijiya a gaban ka. Nan akwai su dan dago. Ka dawo dan Allah. Na akwai su goron wallahi. Kai na rage da Allah dan guda ka maka dawo. Akwai sauro mai hana giwa bacci. Inna lillahi. Akwai sauro gaban ka sauro. Ga giwa nan gaban ka. Ai ga joba. Dan guda kana ji? PRP kawai fa nan fa na ga maka. Amma kai dai kai dan mahaukaciya. Kai ya karo gaban ka. Kai ga dan zago. Kai ga dadari.